rubutu ya fita full kamar yadda kuke gani nawa yanda ya fita, kuma kyamaran ta yi clear. To sai ka zo ka danna gurin search din nan, ka danna. To gashi nan kamar da kuke gani yayi searching ga hotuna. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Kamar yadda kuka sani, sunana Nura Ibrahim daga tashar DG NAHTECH. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi kala-kala a wannan tasha tamu mai albarka, yau ma mun ƙara kawo muku wani sabon bidiyo akan yadda Android suka kawo sababbin sauye-sauye a duniya. Hakikanin gaskiya, wayoyin Android da sauran wayoyi sun kawo canje-canje a duniya sosai da sosai, musamman a ɓangaren ilimi da technology. A bidiyon mu na yau za mu koyar da yadda za ka haddace Alƙur'ani da kanka a wayarka a gida, wanda da in kana so kai hakan sai ka ɗauki littafi ka je wani yana biya maka kullum ko da yaushe. Sannan kuma za mu koyar da yadda za ka ji Turanci a ɗaki ta cikin wayarka ba tare da ka ji wani yana koya maka ba. Ko kuma in kana jin wahalan faɗin wani abin da Turanci, wannan hanya ce wadda za ta taimaka maka yadda za ka gyara Turancin ka faɗa kai tsaye. Abu na uku kuma shine za mu koyar da yadda idan mutum bai iya rubutu ba, zai yi magana da abin da yake so a cikin intanet kai tsaye abin ya zo mai. Ko kuma in ka iya rubutun amma ka manta yadda spelling abu yake, ko kuma akwai dai wani confusion kala-kala da za ka ga mutum ya manta da yadda zai rubuta abin ko zai nemi abin, kai tsaye zai faɗa abin ya zo masa kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Ok, kamar yadda kuke gani ga Alƙur'ani mai girma mun shigo kai tsaye. To da farko abin da za ka yi in ka buɗe Alƙur'anin, za ka jira ya buɗe. Yawwa gashi nan za mu jira shi yana reading, zai buɗe. Yawwa daga zarar ya buɗe za ka ga ya sa maka Ramadan 24 Ramadan, wannan wata ne na musulunci, wannan kuma na English. So ga ƙibla direction nan zai nuna maka, kuma ita ma tana yin aiki sosai a wannan manhaja ta Alƙur'ani mai girma. Abinda za ka yi sai ka zo ka danna read now, gashi nan sai ka danna shi. Shi ma za mu ɗan jira ya buɗe. Yawa gashi nan mun danna, za mu jira ya buɗe. Sannan za mu ajiye link na wannan Qur'an a description, in kuka duba za ku ga link ɗin insha Allah, yanda da ka taɓa zai kai ka inda za ka yi download. Yawa bayan ya buɗe mana, za ka zo ka nemi daga wace sura kake so ka tashi. Yawwa gashi nan misali bara mu zo ƙasa mu gwada da, saboda gwadawa za mu yi kada mu ɓata lokaci da yawa. Misali kamar bara mu gwada da al-ikhlas. To gashi nan kamar yadda kuke gani za ka iya karantawa, kuma rubutun ya fita sosai. To kuma za ka iya danna play. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kun gani? To daga zarar ya ka danna play zai rinka biya maka, yana karanta maka kuma kai ma kana karantawa. Yana kowace aya zuwa aya zai rinka karanta maka, kuma kai ma kana biyawa, kamar yana biya maka kenan. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To haka gabaki ɗaya complete tun daga Bakara Hannas za ka biyo haka a hankali. In dai ka mai da hankali, insha Allah za ka yi ta haddacewa, kuma yana ƙara maka karatu a wannan manhajan. Da farkon kai downloading ɗin wannan Qur'ani mai girma, in ka danna sura, misali yanzu ga sura Yasin, in ka danna play zai nuna maka kai downloading ɗin sura Yasin audio file. To audio file ɗin ba shi da nauyi, ba shi da cin data. Datan da za ka gani ɗan kaɗan ne, data zai maka complete na downloading ɗin wannan sound na audio profile na wannan Qur'anin, ba shi da cin data. Yawwa sai abu na biyu,
wata manhaja wadda za ta fassara maka turanci zuwa Hausa, ko kuma in kana so ka faɗi abu da Hausa, daga zarar ka rubuta abin za ta fassara shi ta gaya maka shi da turanci. Wannan manhaja ko me kake so ka faɗa da turanci, daga zarar ka rubuta shi da Hausa, in dai ka yi spelling yanda ake so, za ta gaya maka shi yanda za ka faɗe shi da turanci. Ita ma wannan manhaja za mu aje muku link ɗinta a description. Daga zarar kun taɓa link ɗin zai kai ku Play Store direct, za ku ɗauko ta ku yi installing akan wayarku. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga cikin wannan manhaja kai tsaye domin ku ga yadda aikin ta yake. Kamar yadda kuke gani, wannan dictionary ne, ba kaman kowane dictionary na Hausa English ba. Wannan dictionary ne wanda za ka sa abu kaman kalma kai translation, kamar yadda za mu shiga ku gani. Misali yanzu za mu buɗe cikin dictionary ɗin ku gani. Yawwa, bara mu dawo daga farko. Kamar yanzu in kuka duba nan sama za ku ga Hausa to English. To yanzu in kana so ka yi satin ɗin kalma da Hausa, kamar a misali za mu kwatanta da ban manta ba, to sai ka zo ka rubuta ban manta ba. Kamar yadda kuke gani na rubuta ban manta ba, ina so ta fassara min shi da turanci. To daga zarar ka sa, sai ka zo ga kibiya nan da kuke gani, sai ka taɓa ta. I have not forgotten. So zai fassara maka shi da turanci. To sannan still in muna so, kana so ka turanci kake so ya fassara maka shi zuwa Hausa, sai ka zo ka taɓa wannan double arrow ɗin haka. Zai juya maka, zai koma English Hausa. To me za mu kwatanta? Bara mu kwatanta kamar misali, where are you going? Where are you going? Kamar yadda kuke gani mun sa where are you going. To sai mu zo ka ƙara taɓa wannan kibiyar da kake gani. Daga zarar ka taɓa ta, ina za ka je? Kaga ta fassara maka turancinka. To haka duk abin da ka gani da turanci kana so ya fassara maka da Hausa, za ka saka. Haka in da Hausa kake so ka faɗi wani abu, sai ka zo ka rubuta da Hausa, sai ya faɗa maka shi da turanci yanda za ka iya yin turanci da kanka ta wayarka. Amma ka tabbatar ka sa a spelling daidai da Hausa, saboda in baka sa spelling ɗin Hausa daidai, gurin space ka sa space ba, za ka ga ya baka amsar kamar ba daidai ba. To ta haka za ka koyi turanci insha Allah, kana gida da wayarka, duk abin da kake so ka faɗa, ka rinka sacin kana dubawa. Sai abu na uku shine yanda za ka yi magana. Duk abin da kake so za ka kira sunan shi, ka ga detail ɗin bayanan shi da komai da komai, da yanda za ka ɗauki hoton abu ya fitar maka da bayanan shi, ko da menene ɗan kwali a ƙasa, in dai ka gan shi kana so ka bincike a kan shi, daga zarar kai scanning ɗin shi za ka ga duk wasu bayanan shi gaba ɗaya. Ok, kamar yadda kuka sani, kowace wayar Android tana da manhaja na Google. Bayan Google Play Store akwai manhaja wanda shi Google ne kawai. Google ma'ana Google Search ko Google Talk da sauransu dai. Za mu shiga ku ga yadda manhaja take, kamar yadda za ku rinka gani a wayanku, domin duk wata waya ta Android tana da shi. Bara mu shiga ku ga features ɗin shi. In muka danna zai nuno maka features kamar haka. In kuma ka ga ya nuna maka features makamancin haka, to maybe baka yi updating ɗin shi bane. Za ka zo ka yi updating ɗin shi yanda zai baka features kamar yanda za mu gwada yanzu. To a nan sama za ku ga alaman kyamara, ga kuma alaman mic. To yanzu wannan shi na farko alaman mic, za mu fara gwadawa da shi kafin mu je mu gwada na kyamara. To da farko, idan baka san spelling ɗin abu ba, ko kana so ka yi magana, ka faɗi sunan abu ya zo maka da bayanansa da komai da komai, shine za ka danna wajen mic ɗin nan. Yanzu za mu danna mu gwada ku gani. Za mu gwada kamar da shugaban ƙasarmu President Muhammadu Buhari, za mu kira sunan shi, ku ga yadda details ɗin shi zai bayyana mana. Bara mu taɓa. Muhammad Buhari 15. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mana hoton Muhammad Buhari. To in kana so ka ga wasu bayanai, za ka iya ga image nan, hotuna, da ka taɓa za ka ga hotunan shi sun zo maka gabaki ɗaya. Haka in ka zo wajen videos,
duk wasu videos nashi, wasu speech su ne za su zo maka a kai tsaye. To za mu koma na biyu. Yawwa, shi kuma wajen kyamara nan da kuke gani, amfanin shi shine kaman image search, wurin sacin na hoto. Duk wani abu da kake da hoton shi, kana so ka samu bayanan shi a internet, da kamfanin shi da dai duk wani detail da kake so ka samu, cikin sauƙi za ka shiga ka yi sacin ɗin shi ta hanyar hoto, ka ɗauki hoton direct, kamar misali yadda za mu shiga ku gani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi a hannuna, wannan kowa ya san magani ne, Danasit, wanda aka fi sani da jealousy na ulcer. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan zan yi scanning ɗin wannan magani. Na saita shi, amma an ka tashi saitawa ka tabbatar da cewar kyamaran kowane rubutu ya fita full. To daga zarar kowane rubutu ya fita full, kamar yadda kuke gani nawa yanda ya fita, kuma kyamaran ta yi clear, to sai ka zo ka danna gurin search ɗin nan, ka danna. To gashi nan kamar da kuke gani ya yi sacin ga hotunan kwalin maganin nan, to duk wani detail da kake so na maganin gashi nan, da inda za ka same shi, da in za ka siya online nema, to kai tsaye zai nuna maka da expiring date da komai da komai za ka gani a nan gurin. Muna roƙon wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe, da sanarwa ya danna all, domin daga zarar mun sa bidiyo ya samu bidiyon kai tsaye. Sannan in bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.